Ji wata rigima da ni baro dabba makaryata sun ce ba ka ba cikon dauran ba ka magarban wa wata dabale su arzika gaba ku ketare kasa ku gaba ku can da arzika gaba saboda wani ba ta da daɗi ban ji ba ban gani ba mai buga kawo saboda arzika gaba kada aka ni ga sarki kare bar shan ruwa ku taranin kura wata rana kaso ruwan baka sha ba kuma bari murna karan kana kashe kura wata rana ka tsinci bundi hanya kai bari murna ka bugi arzika gaba bana fansan maza gida ta gogwa wanga kashi da kai ba da wane ba duna kashin na ila ba shi da suna kamar dai mutum ya ka da budurwa kamar kaɗin goshe tuni dandan Kano da ya yi gama na koma Kano da bawan sarki abudu kai da gaya ba san inda za ni samu ne ba kuma na koma Kaduna mai buga kawo ba da gane kai kadai gaya ba kuma na dawo gusau da turaye na ban samu kai kadai gaya ba haba jama'a ina da muga da kai da gaya abu ga waya ta zo Kano abu ga waya wanda duk yace ba shi bauɗuwa bai kwanto bai aran gama da ɗan sababi ba na duga da bulu goge mai kashe mullo sannu na yau da na gobe kai sannu na yau da na gobe sannu mazan jiya goga bazan jiya sun san bale bawan sarki da dabale bazan yau mata haka shi ka ganin maza kamar yan mata ba don faɗa da masu rabo ba da yanzu an gama dambe yau da bare mashe ni gaba inda ka banni yamma na yi dan in ka banni yamma na yi demuwa duk kamar she ni moti kai kan anna ma tsoron tsuwa da kushewa sarkin kudu